so da mutum ne dai ba ta sa zai ga kara. Duk wanda ke so ba za ya yarda da kaddara ba, haka yake. Sadaukai bai duba kara mai haɗa gaba ta abokai. So shi kaɗai ne ke cire girman kan sarakai. So kuskure ne biyo da za ku jiyo misalai yadda yake. So bai kula ka sanda kake yi masa bauta, bai duba cewa ka ji zancen magabata. In har silarsa ka rasa rai zai maka kyauta, sunan ka zai je ta ko'ina sakamako ne haka yake. Kishi da kyashi duwa cikin so suka taru, kai ne da karar wanda kake so kare ya kwaru. Ba a cire so ko jama'a za su taru, bati na rai ne kada yake canza shi take yadda yake. In ya fito ba a cire shi, duk mai hawaye a kansa bai jure da feshi. Duk wanda bai ya gane takurar shi, so ne yake sa da hankalin ka dinga sake inda kake. Da kai da so zai bar ka kwance, shi ya fi ɗauke ya ganga ka zo mai makance. Kare ajinsa akwai wuya ko kai karance, mai sanya gano lagunsa to wannan a ƙarshe gudu yake. Mai zuga kai ne ko da yaushe, shi ne silata bani zato ya kai ni karshe. Duk wanda ke yi ba shi da tabbas sai hasashe, bai sanya doka wurin shiga kofar sabude kawai take. So da mutum ne dai ba ta sa zai ga kara. Duk wanda ke so ba za ya yarda da kaddara ba, haka yake.